من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ya farma sarki musulmi sultan sa'ad abubakar na uku cfr mni sauran yan majalisar mai alfarma sultan masu sarautu yan majalisar mutuwa sarki jama'a yan jarida assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da muka kawo ziyara wa babanmu mai alfarma sultan sa'ad abubakar sai fara imana tun lokacin da Allah ya ba mu wannan mukami na gidanmu muke ta kokarin zuwa wasu yan matsaloli suka sa abu da gudana ba sai yanzu bayan wajen wata bakwai da samun wannan kargata mai dalilai ku shi ne shi mai girma gwamna na wani jihar Bauchi ne zauna ba sosai, sannan abubuwa suka taru suka yawa ta zama kansa da ba a samu a fito da shi ya ɗau lokaci, sannan kuma shi ma mai alfarma ya zama tun ya yi ta tafiye-tafiye abubuwan da ya sa kenan mai alfarma zai ba uzuri ba mu zo da wuri ba sai yanzu. Kuma dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu lafiya, muna kuma fata Allah ubangiji ya bai da mu gida lafiya. Zan ka daɗe mun gode kwarai da gaske da irin karamci da aka yi mana tun kafin mu iso har zuwa isowar mu tun jirgi har zuwa nan yau wannan jawabi da ke da kuma abubuwan da ake da niyyar za a yi mana gaba na tun da ta jirgin sama da saboda yanayi na hanya ɗin da kuma tsaro da shi duk an ɗauki nauyin zirga-zirga da muke